Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a tashar Ramas TV, tashar da take karanto muku da sabbin littattafai da kuma waƙoƙi na zamani domin su sanya ku nishaɗi. A yau za mu fara karanto muku da littafin nan mai suna Mace da Rayuwa, littafin da Ramas TV suka ɗauki nauyin karantowa da kuma wallafa labarin. Ban so a ce ni ce na fara furta maka wannan kalaman ba Nasir, amma dole ta sa bani da zaɓi illa na ce da kai mu rabu kawai da juna. Na yi haƙuri, na yi uzuri da sa ran a kowace safiyar wayewar gari za ka sauya Nasir, amma ka kasa. A kowane mutum ka bayyana min, in dai dan talauci ne zan rayu da kai Nasir, amma ban da kasancewar ka ɓarawan wayoyin mutane. Na rasa yadda aka yi ka ƙware sosai wajen iya satar wayoyi, baka ƙware wajen neman halak ɗinka ba. Tun mutane suna yi maka uzuri, suna ganin sharri ake yi maka, har an fara yarda kai ƙwararren satar wayoyin mutane ne. Tunda Asiya ta fara maganar, Nasir yana zaune a kan tsohuwar tayar da ke ƙofar gidansa. Asiyan bai ce komai ba sai da ta yi ta gama ta ɗan tsagaita, ya ɗago ido ya kalle ta. Yanayinsa ya nuna alamar damuwa ƙarara a fuskarsa, idanunsa sun yi ja kamar zai yi kuka. Asiya, a duk duniyar nan ina jin babu wanda yake so na, yake ƙaunata, kuma yake min uzuri, yake kuma rufe laifina ya rufa min asiri sai ke. Ina ji a jikina tun fil azar ni da ke ‘yan uwan juna ne. Ina ji a jikina ni da ke ‘yan uwan juna ne, jini ne kawai ya bambanta mu, don ki zama abokiyar rayuwata. Don da Allah ya iyo ki a matsayin ƙanwata, da jini ta jini ba zan so ki da aure ba. Dole gidan wani zaki tafi ki bar ni. Wataƙila a wani gari mai nisa ma inda babu dama na samu taimakonki cikin gaggawa. Ni kaina na gaji, wallahi har na tsani kaina akan wannan mummunar ɗabi'ar tawa, duk da cewar a kullum so nake in daina ta, amma na kasa. Gashi kuma har yanzu babu wani abu da na tara. Wannan wace iriyar jarabta ce da Allah ya jarabce ni da ita? Asiya ta yi rauda ido saboda tsananin tausayinsa, ji take a kowane lokaci ƙwalla za ta iya zubo mata. Nasir, kada ka ce wannan kaddara ce da Allah ya jarabce ka da ita. Sa kai ne, ko yanzu idan ka ga dama za ka sa kanka ka daina. Menene abin sha'awa a jikin haram da za ka rinka kusantar ta, kana jawo ma kanka wuta ta hanyar halasta ma kanka hakkin wani da Allah baya yafewa. Nasir, ka kalli kanka, kada ka yi wa Allah butulci, bai rage ka ba ta ko'ina. Allah ya cika maka halittarka, babu na kasa. Idan ka yi wanka ka saka kaya, sajewa kake da 'ya'yan masu sarauta. Ga ka ƙaƙƙarfa kyakkyawan gaske. Musakai ma suke dogara da kansu ta hanyar yin sana'a daidai su, sai kai ne za ka saki jiki ka kashe zuciyarka ka ce za ka yi sata? Yanzu misali, da a ce mahaifanka suna raye, kai ne sandan da za su dogara da shi wajen kula da ɗawainiyarsu. Ashe shi kenan da haram za ka ringa sauke nauyin mahaifanka da duk yadda na kai ga sanka Nasir, ya zama wajibi in haƙura da kai, don ba na son 'ya'yana su sa ni yi nadamar zaɓa musu uba ɓarawo. Dan na san ba za su yafi min ba, a ce ina sane an biya sadakina da haram, an sayi kayan lefina da haram, ka ciyar da ni, ka shayar da ni, ka tufatar da ni, sannan ka yi muhalli duk da haram, sannan mu haifi 'ya'ya mu yi musu hidima duk da haram. Gaskiya in dai ba za ka sauya ba, in dai ba za ka sauya hali ba, duk azabar da sanka zai bani zan jure in haƙura. Muddin ba za ka sauya ba, zan haƙura da kai. Zuba mata ido kawai yayi, yana kallanta tana ta zuba, yayin da tausayinsa yake ƙara bijiro mata. Faɗa take a baki za ta rabu da shi,
amma a can ƙasan zuciyarta tana ji wani jan aiki ta ɗauko ma kanta cewar za ta rabu da shi, domin kuwa rabuwa da shi wani aiki ne ja da zai ba ta wahala. Asiya, na shirya barin wannan sana'ar don ta yi saurin katse shi da hannu. Kada ka ƙara kiran sata da sunan sana'a. Har kana da ƙwarin gwiwa da za ka kira sata da sunan sana'a? Nasir, ka tuna fa ka yi karatu. Don baka samu aikin yi ba hujja ba ce da za ta sa ka kashe zuciyarka a wannan zamanin da karatu ga ɗan talaka ya zama ba shi ne kawai hanyar dogaro da kai ba. Nawa aka yi a cikin abokanka? Na san kaga da dama waɗanda suka yi karatu ba su samu aikin yi ba, amma ba su tsaya sun dogara sun tsaya da kafafunsu, sun dogara da kansu, ba su kashe zuciyarsu sun tsaya suna yin suna yin sata ba, har suna kiran sata da sunan sana'a. Haba Nasir. Cikin sassanyar murya ya zuba mata ido, cikin ido yake mata magana. To yanzu dai Asiya, in takaita miki zance. Na zo ne in yi miki sallama akan zan tafi lafiya can Nasarawa State wajen ƙanin mahaifiyata. Ya ce in ji ni zai bani jari in fara juyawa. Kafin nan mu ga abin da Allah zai yi zuwa da nan da wani lokaci. Tsoro ne ya fara kama ta don zuciyarta ta ayyana mata Nasir yana so ne ya guje ta ya batta. Nasir ba shi da kowa sai kakarsa, ita ma kuma ta rasu. Yanzu haka babu kowa da ya rage masa a wannan gari sai ita Asiya, sai kangon gidan da suke da shi, wanda a yanzu in ka ɗauke ɗakin Nasir ɗin babu ɗaki mai lafiya a gidan saboda rashin gyara. Idan Nasir ya tafi zai wuya ya dawo gare ni har mu yi aure, tunda ya san ba shi da kowa. Shi kenan, lokacin rabuwata da Nasir ya zo, Asiya ta faɗa a cikin ranta. Yanzu Nasir, so kake ka guje ni? Dan kawai ina maka faɗa, ina maka magana akan ka gyara halinka, shine zaka bullo min da wannan hanyar dan kawai ka guje ni? Hawaye suka fara gangarowa daga idanun Asiya. Nasir ya girgiza kai. Asiya, sau nawa zan faɗa miki ba zan rayu ba in babu ki? Sau nawa zan rantse miki da Allah in dai ba ke zan aura ba, na haramta wa kaina aure a duniya. Sau nawa zan faɗa miki idan zan yi miki magana ba na faɗa miki ƙarya, iya gaskiya ta nake faɗa miki. Sau nawa zan faɗa miki zubar da hawayenki yana azabtar da ni fiye da tafiya ba takalmi akan saharar da zafin rana ya gama sauka a kanta. Assalamu alaikum. Sallamar wani saurayin ɗan sanda ne suka ta dakatar da shi. Ba su amsa masa sallamar ba, illa dai sun yi musayar kallo da shi. Asiya cikin tsoro ta dube shi, yayin da Asiyan ta ce da shi, lafiya? Ɗan sandan ya duba Asiya, sannan ya nuna Nasir. Lafiya kalau. Malam, kai ne Nasir? Nasir ɗin ya kalli ɗan sandan, sannan ya kalli Asiya. Ya ce, ni ne, lafiya? Ya ce, lafiya kalau. Na zo ne za mu tafi da kai ofishinmu, domin muna so mu ɗan yi maka wani tambayoyi, muna so za mu warware wani kes. Da fatan dai ka tabbatar kai ne Nasir Adam Ubali. Nasir a tsorace ya gyaɗa kai, kallon Asiya kawai yake yi, yana duban ɗan sanda. Ƙwarai ni ne, amma yallaɓai me nayi? Ni fa ban yi komai ba. Yallaɓai, ni fa ban san nayi wani abu ba. Yallaɓai, ka gane? Jikinsa ya fara rawa. Ɗan sandan ya dube shi. Kaga abokina, ka kwantar da hankalinka. Ba wata matsala bane, idan muka je caji ofis za ka amsa mana koma menene. In kana da gaskiyarka za ta fitar da kai, kar ka damu. Rigima ce ta fara ballewa tsakanin Nasir da ɗan sanda, da har ma kuma da Asiyar. Har mutane suka fara taruwa. Asiya ta dage kai da fata akan Nasir ba mai laifi bane, kuma bai yi komai ba. Inda ɗan sandan ya gargaɗe ta da kada ta saka kanta a cikin rigimar da bata shafe ta ba. Amma idan ta matsa za ta shafa ma kanta kashin kaji.
Kakar Asiya ce ta leƙo tana kiran Asiyam, amma Asiya bata kula ta ba, sai bin ɗan sandan take yi da ruwan bala'i, bakinta da kumfa akan Nasir ba mai laifi bane. Tatuwa kakar Asiya ta ga abin na Asiya fa ba na wasa bane. Nan da nan Tatuwa ta shiga cikin gida ta ɗauko mayafinta ta zo ta ja Asiya, yayin da ɗan sandan kuma suka sa Nasir a tsakiyar babur suka tafi da shi caji ofis. To masu sauraro, za mu dakata a nan gurin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, ko za mu ci gaba da kawo muku da labarin Asiya da kuma Nasir. Ga shi dai Nasir an zo an tafi da shi a kofar gidan budurwarsa Asiya, yayin da Asiya kuma take nuna cewa ita bata yadda ba, tana bin su da ruwan bala'i. Kakata ta bi sawunta. Gobe za mu ji inda za mu dora, sai dai ku dan mana hakuri saboda yanayin karatun namu farkon karatu ne, muna dan tsallakewa, amma insha Allah dai za mu yi kokarin mu ga cewa karatu yana tafiya tiryan ba tare da an samu wata matsala ba. Ku ci gaba da danna mana subscribing, ku ci gaba da bibiyan tashar mu. Za mu kawo muku littafai guda 4 a nan gaba. Bayan wannan akwai 3 da suke tafiya. Akwai ruwan hawaye, akwai mace da rayuwa, akwai zuciya ba ido, sai kuma wannan da muke karanta muku alƙawarin mata. Mun gode.